Allah. Wato ainihin na Sheikh Abdul ya bamu kwangilan nan yana batu ne akan cewa in dai aka zo kwangila aka bamu ita akan aikin masallaci kar a sake a ce ba a zo fuloli ba. Na'am. Haka ne ko? Na'am. To insha Allah da ya zo za mu faɗa mashi. Ba matsala. Kar ka samu damuwa. Ai abun abu rubuce yake. Haka yake. Fuloli ba. Haka yake. To idan ya zo tun da ya faɗa ni zan fara sanar da shi komai. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Ah. Wannan fa? Wannan ko mahaukaci ne ko ba mahaukaci bane kura mashi ido dan Allah. Wannan mahaukaci ne. Kai gaskiya abin da ya abin kamar tsoro. To su ƙara so mana gaba ɗayansu ku zo ku gama mun aikin. Masha Allah. To dan Allah ku sauri ku zo ƙara samun aikin. Ah. Okay, na gode. Assalamu alaikum. Ya Alhaj. Ustaz, an lafiya? Ya Ya gida gani aiki. ya kwana biyu. Alhamdulillah. Lafiya ƙalau wallahi. To Alhaji ina da wata tambaya. Ina jin ka. Wallahi nan yau za ku yi aiki ne? Wallahi kaga aiki zamu kuma nake ta kiran su zo su ƙara samun aikin nan ba su ƙara so ba. A nan gun da zamu yi aikin. Mafi mushkila. Okay, shike sai an jima. To shikenan ga da iyalan. Masha Allah. Masha Allah. Haba malam. Wato ka zo guri babu sallama. Ashe aiki za ku yi kai mana sallama. Ya malam wannan yana tunanin ba masu ma'aikatan bane mahaukaci ne. Allah ko? Allah Allah shi. Mahaukaci? Allah ko? Allah.